Jama'an Allah, na ce wani bayani ne, an sha ruwa lafiya o, to abu ya yi kyau. Na ce ba, ni na son ɗan yi somintaɓi ne, kuma na biyu shawara ne. Ina so in ba ma gwamnatin tarayya na Najeriya ba, da kuma gwamnati na jiha. Saboda mun yi haka zai taimake mu. Ku tambaya ni me yasa na yi maganan nan. Wani ya kira ni jiya daga Kano, ya ce ba shi ya yi corona ya kai sau 3. Shi an gwada shi ma an gaya mishi corona ne. Saboda sun te jana'iza, sun te suna, sun te ɗaurin aure, sun yi kwamacala duka. Ya ce wallahi na kama, in short miki karamin ƙarya, shekaran jiya na warke. Kuna ji no? Abin da ina so in yi kira ga NCDC ba, barin cire tabarau. Shi ne gwajin nan da ana yi gwaji, wanda ya kamata a gwada ba shi na ana gwada ba fa. Kun ga matasa suna da ƙarfi, garkuwan jikin suna da ƙarfi. Suna sha maganin malaria yanzu nan za su shiga gari su ci gaba da neman kuɗinsu. Amma tsofaffi ba ƙarfi ba. Ku gaya mini matashi guda nawa a cikin mutanen da an fitar da su yanzu haka, namban da ana ta, ni ban bi namban kuma ba fa. Nambobin da ana fitar mana da shi nan, ku gaya mini matashi nawa ne kun ji ya mutu. A cikin 1000 kun ji 10. Matasa ba su mutu ba fa. Iyaka ma ka musu alluran chloroquine ko kwararaquine ana kira shi hada musu maganin zazzabi. Ban san abin da ana ba su bane dai, kwanaki na ga ana tallana yanan gizo. Ni ban ce kowa ya je ya sha maganin kwararaquine ba fa. Ba ruwa na ba, raba ni da bakin duniya. An ce matasa garkuwan jikinsu na da ƙarfi. Saboda haka su suna tashi, abu na kwantar da su, sai su sake tashi kuma suna shan magani, ana musu treatment, ana sa musu ruwa, sai su sake tashi. Amma tsoho baka jiki ba ƙarfi ba, ayasa ina ce wani bayani ne. Jiki ba ƙarfi kuma ya zo ya samu bugu da corona, sai mene ya rage? Is to go kawai. Na ce wani bayani na ku da kun san zance. Shi ne fa. So kiran da ina so in yi don Allah da annabi NCDC, ba kwa rabu da matasa ku kama tsofaffi ba. Tsofaffi na ta mutu fa, ba yara na mutu ba fa. An tafi isolation center, kun tara matasa a cikin isolation center, daga masu rawan bori sai wanda sun ci sun koshi za su fita su fara zanga-zanga. Abin da ya kamata muna da shi a isolation center mu kenan. NCDC, don Allah don annabi, mutanen da kun zuba su a isolation center nan, ku yi hakuri, karfin jikinsu zai iya dauka shi, za su warke. Ku daina gwada matasa, ku je ku dinga gwada tsofaffi. Ku kuma masu tsofaffi a cikin gida, ku daina bari ana kawo musu ziyara ba. Jikinsu ba ƙarfi. Ka ji wani aya jikanta zai zo gaishe ta, aya kakana zanin ta gaishe ta, aya makociya na baban nan ba ta da lafiya ba. Ku daina bari ana ziyartar su. Wannan ziyarar shine na kawo, ana da an diga musu shi kenan kuma za su yi kwata to go. In kun ga matashin da ya yi gungura da shi ba, za ku ga kila yana da ciwon tari, ko wani hawan jini, ko wani ciwon siga, ko hepatitis. Su ne dai. In ba haka ba matashi, na rantse da Allah yana na sani ko ni ma ina yi. Da na ji wani him a jikina, maka mishi reliever ko me yana kira shi, maganin ciwon jikin nan, kwanta yi bacci na tashin jini dan abina. Na ce wani zance ne kawai mu ci gaba da gashi daga inda mun tsaya. Na ce wani bayani ne ku da kun sani. Saboda haka don Allah don annabi NCDC, ina ba ku hakuri ne. Ya hakuri, gwajin matasan ya isa haka, ku gwagwada mana tsofaffi, sannan a daina bari tsofaffi na fita saboda jikinsu ba ƙarfi ba. Ku kuma na isolation center wani iskanci na kunje kuna mana rawan bori.
menene wane ne ho yani suna rawan kauran nan don Allah don annabi da masu yi zanga-zangan nan ku yi hakuri ana yi shi saboda lafiyan kanku ne ku yi hakuri ku zauna kuma ya zo mai wucewa ne mu yi hakuri gobe dai ina da wani shafi da zan tabo na ji an yi shiru zan tabo shi gobe bari gari ya waye na ta wani bayani ne ku da kun sani